الله أكبر الله أكبر. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barka mu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi na jihar Bauchi. A yau ranar Litinin 10 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1435, kuma ita ta zo daidai da 7 ga watan 7 miladiya ta 2014 a wannan majalisi wanda muke tafsirin alkur'ani mai girma, wanda kuma muna nan cikin tafsirin suratul Isra. kamar yadda muka saba, za mu fara da tambayoyi sannan mu shiga karanta ayoyin da za mu fassara. wanda yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, yace mutum zai iya shan ruwan azumi saboda dalilin training na screening irin na neman aikin soja ko dan sanda da ake yi saboda wahalar da ke ciki, ko a'a? To a gaskiya an sha min irin wannan tambaya. Ba zan iya mutum fatawa ya ajiye azumi ba saboda wannan. Idan matafiyi ne, wato yayi tafiya ne inda zai yi ba garinsu ba ne, to sai ya ajiye a dalilin tafiya. Idan ba a garinsu ake yi ba, sai matafiyi an yi masa sauki, in kuntum marda aw ala safari. Haka in yana matafiyi sai ya ajiye a wannan dalilin. Amma a garinsu yake, mazaunin gida ne, to ba zan iya masa fatawar cewa ya ajiye azumi ba. Kuma kakkamanta yakin Badar da yawa daga cikin yaƙe-yaƙen da aka yi a musulunci a cikin azumi aka yi su. Na san duk training din da aka yi bai kai yakin Badar ba. Wannan kuma yake cewa wai idan mutum ya ce wa matarsa karya ko jaka ko dabba daga cikin wasu dabbobi, wai wannan magana saki ne kai tsaye? To ba saki bane, sai dai idan yana nufin dabba din, kalmar dabba din yana nufin nasa kiki, to kuma wannan shi zai yi bayani. Idan ya ce mata karya, ta ce kana nufin ka sake ni, ya ce eh, shikenan ta sako. Amma kawai kalmar dabba ko karya wannan zagi ne. Dan mutum ya zagi matarsa ba shine ya sake ta ba. Wannan kuma yake cewa assalamu alaikum, ce ni ne babana ya rasu kuma ina da kanne, sai aka raba gado, sai na karbi nasu aro. To a cikin nasu nake saya mana abinci da kuma kayan sallah, akan ina neman aiki, idan na samu to zan biya su. To har yanzu aikin bai samu ba. Shine yake cewa to malam, a wannan hali idan na rasu ya zan yi? Muna addu'a Allah ta'ala ya baka jinkiri mai amfani, kuma Allah ta'ala ya baka aiki mai amfani har ka iya biya. Amma in bashi ne, duk abinda kace bashi, dan baka samu aiki ba baya zama kuma ba bashi ba. Dan ka ci bashi na kuma baka samu aiki ba, yana nan a bashin sa. Ko da ka mutu sai dai kuma ƴan uwanka su biya maka, idan kuma suka yafe maka shikenan. amma dai sunan shi bashi, tunda ka ce ka karba bashi, ka karba aro,
saboda haka wannan ba shine zai mai da shi ba bashi ba dan baka samu aiki ba. Rashin samun aiki wannan ba uzuri bane. Allah ya baka aiki, ya bawa dukkan wani mai neman aiki da sana'a Allah ya bashi. Menene hukuncin wanda yayi addu'a da wani yare da ba larabci ba a cikin sallah? To sallah kamar yadda aka sani kuma malamai suke bayani cewa af'alun ne makhsusa fi awqatin makhsusa bi hay'atin makhsusa, wasu ayyuka ne na musamman a wasu lokuta na musamman da kuma sifa ta musamman. saboda ka komai a cikin sallah wani abu ne na musamman, abinda duk ba a ce a yi shi a sallah ba to ba a yin sa a sallah. ko da a wajen sallah an yadda kai, ko da a wajen sallah halal ne, mubah ne, shari'a ce tace kai, matukar dai ba a ce ana yin sa a sallah ba to ba za ka yi ba. Shi yasa da a ce za ka ji wani ya yi atishawa ba ka ce da shi yarhamukallah ba, duk da cewa an ce da kai idan ya atishawa ya gode wa Allah kai masa gaisuwa, kai masa addu'a ka ce yarhamukallah a wajen sallah, amma cikin sallah ba za ka faɗa ba. in wani ya zo ce assalamu alaikum ba za ka ce wa alaikumus salam ba, da hujjar cewa ai an ce wa idza huyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha, kace to Allah ya ce mayar, a'a anan ba za ka yi ba. aka ce idan kana ruku'u kada ka karanta alqur'ani, ko kana sujjada kada ka karanta alqur'ani. annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajidan. a ruku'u an hana ni in karanta alqur'ani, a sujjada ma an hana ni in karanta alqur'ani. amma ar-ruku'u fa'azzimu fihi ar-rabb wa amma as-sujudu fa'akthiru min ad-du'a fa qaminun an yustajaba lakum. a cikin ruku'u ku girmama ubangiji, a cikin sujjada kuma ku nace ku yawaita addu'a, ya dace an samu ku addu'ar ku. to kaga wannan shari'a ce ta kayyade abinda zaka yi a sallah da wanda ba zaka yi ba. saboda aka kaga duk da cewa karatun alqur'ani shine afdalul dhikri, domin shine kalamullah, maganar Allah ce, babu magana da ta kai ta falala, amma kace in kai ruku'u ka karanta alqur'ani, in kai sujjada ka karanta alqur'ani. saboda haka yin wani yare ba larabci ba a cikin alqur'ani a cikin sallah wani abu ne da ya saba wa sifa ta sallah. ba haka in kana son kai addu'a sai ka yi kokari ka haddace ko da kaɗan ne daga cikin addu'o'in da annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yi kuma ya koyar da al'ummarsa. akwai albarka mai yawa a ciki, akwai amfani mai yawa a ciki. addu'a ɗaya in ka haddace ta fi dukkan wata addu'a da za ka ƙirƙira kai da kowane yare ne, in dai ka haddace addu'a ɗaya ta annabi sallallahu alaihi wa sallam, domin shi fi kowa sanin yadda za a roƙi Allah ko a yi wa Allah kirari. saboda haka yana da kyau musulmi su yi ƙoƙari su koyi ko da kaɗan ne daga cikin addu'o'in annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda za su riƙa yi a cikin ruku'unsu dan ya halatta yi addu'a a ruku'u ko a sujjada ko kuma a cikin tahiyya, a ƙarshen tahiyya, maimakon su je suna ta addu'a da wani yare daban, yana sallah a ji shi kuma yana ta yin maganganu da Hausa. gaskiya wannan baya dacewa. wannan kuma yake cewa ina roƙon malam ya mana cikakken bayani game da halarci ko sabanin haka game da shan maltina da danginsa. ya tabbata cewa kamfanin giya ne suke yin maltina, kuwa bincike ya nuna cewa babu giya a ciki. matsalar ita ce duk wanda ya sayi maltina ya taimaka wajen ƙarfafa kamfanin giya, gashi kuma Allah ya tsine wa duk wanda ya taimaka wa giya ko ta kowace irin hanya. idan mu'amala da maltina haramun ne to a ja hankalin 'yan kasuwanmu don su buɗe kamfanoni da suke yin abin shaye-shaye masu amfani da suka dace da shari'a. to wannan tambayar an sha yinta, an sha kuma ba da ansa a kanta, maganar maltina. wasu ma har cewa suka yi tukun yadda ake yin giya a ciki ake yin maltina din. to duk wanda dai babu tabbas, duk shaci faɗi ne. shi dai wannan mai tambayar yana cewa ya tabbata cewa babu giya a ciki. to in babu giya a ciki to babu kuma abin da zai saka haramta. zamantowar masu yin maltina din suna yin harkar giya, wannan ba shi zai sa ta zama haramun ba.
dan mutumin da yake wata sana'a mai mara kyau kuma yake yin mai kyau, ba haramun ne ka yi mu'amala da shi akan sana'a sai mai kyau ba, ko da kuwa ka sai yana wata sana'a mara kyau, wannan babu wani haramci. Haramun ne ka sayar masa da abin da zai yi sana'ar mara kyau da shi, wato a ce misali ka sayar masa da hatsin da zai yi giyar da ita, to wannan haramun ne. Amma dan kai mu'amala da shi a cikin wani abin da ya halatta, wannan shari'a bata haramta ba. Kamar wanda ba musulmi ba, ka san yana shan giya, yana cin alade, yana zinace misali, ka je kantinsa kai sayayya a gurinsa, ka san da kudin nan naka zai shiga kasuwa ya sayi nama alade ya tafi gida, sai ya ce haramun ne ka sayi kayansa saboda yana cin alade. Babu wanda ya taba faɗar haka, ba wanda ya taba. Inda zuwa kai ka ce ga wannan kudin na taimaka maka ne akan laifin da kake, to wannan haramun ne. Amma wani abin da yake manfa'a a wajen ka kai ka amfana da wani abu nashi, shi kuma wannan ya rage nashi, in ya je laifi da wannan kudin ko Allah ba zai tambaye ka akan wannan ba. Saboda haka babu dalilin in ka bude wannan kofar, to zaka takura wa kanka, dan abubuwa da yawa zaka daina amfani da su, da yawa, ba wai maltina kadai ba. In ka ce ta wannan hanyar ka ce ai saboda masu shi suna yin wani abu na laifi, to kusan ka gaya min wani kamfani wanda yake masu shi musulmi ne kowa musulmi ne galibi, wanda ba sa ta'amuli da wani zalibi wanda yake da laifi. Bare yawancin kamfanin dukan da kake shan lemukan su, Mirinda ce, Pepsi ce, Coca-Cola ce, ko ma menene, zaka samu cewa ba na musulmi bane. Wannan kudin da suke generating ba zuwa za su gina masallaci ko su taimaka wa musulmi da shi ba, ko sai alqur'anai su raba. A'a, kudi ne wanda za su iya amfani da shi ta fuskar riba, za su iya amfani da shi ta kowace hanya. Amma wannan ba zai ba wani malami da ya taɓa fatawa akan cewa kan a sai kayan. Na'am, idan aka san su cewa sun fito gadan-gadan suna yaƙi da musulmi akan wata manufa ko akan wani batu, to wannan kuma abinda ake cewa boycotting, ku yanke musu, ku yanke alaka da su, wannan ko wani abu ne na ukuba. Wannan ana yi yayin da aka ce kamfani kaza da shi ake hada baki, ana yin kaza a guri kaza, ana kakkashe musulmi misali, ana takura musulmi a guri kaza, sai ce to shikenan tunda haka ne mu daina mu'amala da shi, mu daina sayan kayan shi, ba wai dan kayan sun zama haram ba, a'a dan kan mu taimaka masa ya samu abin nan, wannan karfin da ake magana. Saboda haka ya kamata a bambance tsakanin wannan, shi batun halal da haram wani babban abu ne. Ka ce abu kaza haram ne ko halal ne haka kawai ba tare da wasu dalilai ba, wannan abu ne mai babba. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halal wa hadha haram litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Saboda haka babban magana ce. Sai wannan shi kuma yake maganar cewa shi ne a matsayin ɗalibi mai karantarwa a unguwarsu, to sai aka zo masa da wata mata aka ce wai ita mayya ce, ta kama mutane da yawa, kuma mutanen unguwa suna ta kuka da ita. To shi abinda yake tambaya yaya zai yi, sannan kuma wanda littafi zai duba dangane da irin wannan matsala. To a hakika maita irin wacce Bahaushe yake cewa maita tsafi ne, ba wani abu ne, tsafi ne. Ko dai mutum ya zama tsafi ne, yana yi wa mutane tsafi, yana cutar da su, wannan shine za a kira shi maita. Amma ba wani abu bane wai ko an cinye mutum ko wani abu daban. Maita tsafi ne, in har ya tabbata mutum cewa tsafin yake yi, to wannan hukuncin hukuncin matsafi, kuma ba kai ne zaka hukunta shi ba, sai a kai shi gaban alkali a tabbatar da abin da yake yi da shaidu da dalilai, shi kuma alkali ya masa hukunci in har ya tabbata. Dan wani lokaci kawai zargi ne, da an ga mutum ko ta kamarsa haka, sifarsa haka, ba a yadda da sifarsa da kamanninsa ba, Allah yi masa wata halitta haka mai dan ban tsoro, kawai sai a ce maye ne. To kaga irin wannan kawai ba za ka, da yawa an
cutar da wasu da irin wannan zargin kawai sai a ce ai maye ne cinye mutane ki amma in aka ce a kawo dalili babu wani dalili ba a ga mutumin a gidansa ba a ga san da ya kama shi ba bai fito yayi ikirari ba ya ce ni nake cinye ku saboda haka kai bi a hankali kakka je ka an tusibu qauman bi jahalati kamar da fatusbihu ala ma fa'altum nadimi saboda haka sai ka kai in har suna kuka cewa tana cutar da su da sihiri sai su kai ta ƙara je ga kotunan shari'a ne a je a kai ta a yi bincike in aka tabbatar da cewa aka ga dalilai ko ta yi itirafi ta yi ikirari cewa ita mai ya ce mai tsafi ce tana yi wa mutane tsafi to kaga nan ana dama a hukunta ta. sai wanda da yake tambayar kan hadisin Sahal ibn Hunayf Usman ibn Hunayf wanda yazo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani makaho yazo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a Allah ta'ala ya dawo masa da ganin sa da idan sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi zabi yana so sai ya masa addu'a din kuma zai iya hakuri to zai samu sakamakon aljanna yace yana so dai a masa addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi yace je alwala ya salla raka'a biyu yayi addu'a Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika to shine yake cewa wannan yana nuna halaccin tawassuli da yana nufin da albarkan manzon Allah yana nufin da zatin manzon Allah yana nufin zati to wannan nassin hadisin abinda yake magana addu'a ya zo ya ce ya rasulullahi ud'u Allah li an yarudda alayya basari abinda ya zo ne ma addu'a annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in shi'ta da'awtu in shi'ta sabarta falakal janna wa in shi'tu da'awtu laka wa in shi'ta da'awtu laka kaga duk kalmar addu'a ake magana saboda haka tawassuli ne da addu'a yace atawassalu ilayka bi nabiyyika anan dole akwai wani abu da za a kaddara ko bi zati nabiyyika ko bi du'a'i nabiyyika ko ka kaddara bi zati nabiyyika sai ka ce ana tawassuli da zati ko ka ce bi du'a'i nabiyyika sai ka ce ana tawassuli da addu'a amma wanne ne cikin abubuwan guda biyu in ka kaddara shi kake da hujja addu'a saboda ita ce ta zo a cikin nassin hadisi ud'u ya rasulullahi ud'u li in shi'ta da'awtu laka kaga maganar addu'a ce saboda haka tawassuli ne nan da addu'ar annabi sallallahu alaihi wasallam ba da zatin sa ba bismillah wala takun a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا الله تعالى يقول ولا تقف ما ليس لك به علم ككب أبن باك لإلمي أكنسا إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا للي دجي دغني دزوچيا dukkan waɗannan ya kasance abin tambaya ne dangane da su dangane da kowanne daga cikin waɗannan jiya mun yi magana akan abin da Allah ta'ala yake nufi da wala taqfu ma laysa laka bihi ilm da muka faɗi cewa dukkan wani abin da baka da hujja baka da dalili baka da shaida akan sa to kada ka rike shi kada ka bi shi sawa'un abin da yana da alaka da rayuwar addini ko da rayuwa ta duniya ba a so ka gina abu akan abin da ba ilimi ba akwai aqliya khurafiyya akwai aqliya ilmiya akwai hankali na ilimi wanda shi baya karbar komai sai abin da hujja ta zo da shi akwai kuma hankali wanda yake na tatsuniya wanda dukkan wani tarkace dukkan wani yaye da aka kawo sai ya yadda to ana son kai musulmi ya zama hankalinka hankali ne na ilimi kana gina abu akan hujja kana gina abu akan ilimi rayuwarka ta addini da rayuwarka ta duniya sai ubangiji ta'ala ya faɗi dalilin da yasa ya hana mutum ya rika bibiyar abin da yake zato ne shaci faɗi ne ba gaskiya ba ce inda sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula da ji da gani duk waɗannan wasu abubuwa ne da za a yi tambaya a kansu wato Allah ta'ala zai tambayi
dan adam game da waɗannan gaɓoɓi. Malamai suka ce wasu malamai suka ce ana nufin ubangiji ta'ala zai tambaye ka game da abin da kace kaji ko ka gani. Allah ya tambayi kowace gaba abin da yace yaji in kunne ne ce yaji bai ji ba, ido yaji bai ji ba. saboda waɗannan gabbai gaba ɗaya za su yi masa shaida. Abin da ya faɗa ko ya ce ya gani ko ya ji ko ya yarda da shi ba bisa hujja ba, waɗannan gabbai za su yi masa shaida. al-yawma nakhtumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Allah ce a yau ne za mu rufe bakin su, za mu rufe musu baki, sai abin nan hannayensu su yi musu shaida a kansu da ƙafafuwansu da abin da suka kasance suna aikatawa. shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kull shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. ubangiji yace da lokacin da za a ta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum, lokacin da za su zo wajen Allah ta'ala zai kawo su gabansa a lokacin da jinsu da ganinsu da fatar jikinsu duk su yi musu shaida akan abin da suka kasance suna aikatawa. saboda haka waɗannan gabbai za su yi wa mutum shaida a ranar gobe kiyama game da abin da ya kasance yana aikatawa. don haka kaga ashe ba daidai bane mutum ya yi da'awar idansa ya gani alhalin idansa bai gani ba, ko ya yi da'awar kunnensa ya ji alhalin kunnensa bai ji ba. malamai suka ce an gabatar da ji akan gani, inda sam'a sai da aka fara faɗar ji sannan aka faɗi gani. suka ce saboda yawancin abin da yake faruwa na jita-jita yana da alaka ne da ji, shi yasa ma ko Bahaushe yake cewa jita-jita, ce naji an ce naji an ce naji an ce wai an ce. sauraka duk maganar ji ita ce tafi yawa a cikin abin da ya shafi jita-jita da gutsurutso ba. to shi yasa aka kawo ji sannan aka kawo gani. sannan kuma hasa ta ji tana riga hasa ta gani, wato lokacin da dan adam zai zo duniya kunnansa sai ya fara ji kafin ya fara gani. wato abin da lokacin da zai sauko duniya jinsa ne yake fara aiki kafin ganinsa, sannan gani ya biyo baya. sannan ita hasa ta ji din nan tana aiki hatta lokacin da dan adam yake bacci. shi yasa man ana son tayar da shi ta hanyar sautinsa ake tayar da shi ba ta hanyar ganinsa ba, saboda ita hasa ta ji takan ci gaba da aiki ko da kuwa mutum bacci yake. shi yasa a ahlul kahfi da Allah ta'ala ya so su yi dogon bacci na shekaru ɗaruruwa sai ce fa darabna ala adhanin fil kahfi sinina adada, sai muka bigi kunnuwansu. wato ubangiji ta'ala ya cewa jinsu cewa kunnansu da jinsu ko abin nan gabar da take jinsu da take na'urar da take ba da dama a ji cewa ta dakata da aikinta, saboda ka ta dakata. dan ba dan haka ba kwaramniya da hayaniya shekara 300 ba kadan bace, shekara 300 ba kadan bace. saboda ka kwaramniya da hayaniya ma sai ta tashe su ko ta hana su yin bacci cikin nutsuwa. amma saboda an dakatar da hasa ta ji sai ya kasance sun yi bacci sun tashi suna zaton cewa ai kwana ɗaya suka yi ma ko ma ba su yi kwana ɗaya ba duk wannan shekarun. to saboda haka hasa ta ji tana gaba da wannan. sannan hasa ta ji kamar yadda malamai suka ce wato gabar da ɗan adam yake ji da ita ashmal wa ausa yanzu abinda za ka ji ya fi faɗi sama da abinda za ka gani. iya abinda za ka gani iya ganinka, amma ji za ka iya jin labarin abinda aka yi shekara 1000 ma da suka wuce. yanzu muna jin labarin annabi adam, annabi nuhu da annabawa da Allah ta'ala ya abin nan, amma idan ba zai kai ga wannan ba. saboda haka hasa ta ji wato gabar da kake ji da ita wannan ausa'u wa ashmalu, amma hasa ta gani kuma akmalu, domin abinda ka gani ya fi abinda kawai ji kai.
shi yasa annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa laysa al-khabaru kal mu'ayana. In ana son kamala ta hujja to babu abin da yake gani abin nan gani, amma kuma wajen ajiyo abubuwa da yawa, a riski abubuwa da yawa, to an fi riska su ta hanyar ji, domin shi ji yana da alaka da abin da ma baya gabanka, amma shi gani yana da alaka da abin da yake jiki ne idan ka zai ganshi. Sannan shi ita hasa ta ji tana a lokaci guda sauti ta ko ina ya fito zaka ji shi, ta gabanka, ta bayanka, ta samanka, ta kasanka, ta hagu, ta dama zaka ji, ta ko ina ya fito. sabanin gani yana kallon wani abu ne da yake gabansa, in har za ka canza sai kuma ka juya ganin zuwa wani guri, amma hasa ta ji wannan ba ta da alaka da wannan. saboda haka abin da yake bayan ka ma za ka ji karansa, abin da yake nesa ma za ka iya jiwo karansa, amma shi ido sai abin da yake jiki ne kuma hasken idon ya kai kansa, shi kawai za ka iya gani. in kana so ka canza sai dai kuma ka canza ganin zuwa wani abin nan. ko idonka da cikin dabbobi hawainiya ce kawai aka ce tana iya gani da idanuwa guda biyu, kowanne yana kallon wani abu daban. ita ce Allah ta'ala ya mata wannan halittar cikin dabbobi, ita ce za ta ga damanta ta ga hagu, kowanne ido aikinsa daban, baya da alaka da dan uwansa. amma mu za ka ga halittar mu su sauran halittu idanuwan gaba ɗaya suke aiki tare, ba za ka iya raba idan ka bi ba, ɗaya ya hango nan ɗaya hango can, dole sai dai ya kalli wani direction guda ɗaya. saɓanin ji za ka iya jin ƙararraki daban-daban kala-kala a lokaci guda ɗaya. to wannan ya sa in ji wasu malamai aka gabatar da ji sannan aka ambaci gani. inna sam'a wal basara ce wal fu'ada, sannan aka faɗi albasar duk inda yawanci abin nan, duk inda yawanci kalmar albasar take zuwa alkurani tana zuwa jam'i ne, absar, amma nan ta zo mufradi, anan ba a kawo ta jam'i ba. inna sam'a sai wal basara, ba a ce wal absar ba. fatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim, kaga absar ubangiji ta, amma sam'i ana kashi mufradi guda daya, amma basar sai a kashi jam'i. haka nan wala qad zara'ana li jahannama kathiran min الإنس والجن لهم قلوب لا يسمعون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم أذان إن الله تعالى يكتوى والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار قليلا ما تشكرون. sauraka kaga duk inda sam yazo sai yazo mufrad, duk inda basar yazo sai yazo a jam'i. to amma anan as-sam'a sai yazo mufrad, al-basar kuma sai yazo mufrad. wasu malamai suka ce hikima anan saboda ana maganar kowane dan adam da abinda za a caje shi da a kansa na aikin sa, saboda haka kai abinda ka gani, abinda baka gani ba kace ka gani, ko abinda idan ka ya gani wanda bai halatta ka gani ba, a kansa za a caje ka ba akan na wani ba. sauraka anan an yi ifradin albasar saboda kowanne dan adam shi yake daukar nauyin mas'uliyar kansa, alhakin kansa, ba ya da alaka da na sauran mutane. shi yasa Allah ta'ala ce inna sam'a wal basara, sannan aka jinkirta al-fu'ad ce zuciya, wanda nan ne matattarar al-i'tiqadat wal iradat. duk wani abin da zaka kudure ko wani abin da zaka himmatu da aikatawa ko zaka yi niyyar aikatawa daga zuciya ne yake tasowa, amma sai aka jinkirta ta saboda as-sam' wal basar sune hanyar da za su isar maka da wannan abin da zai je zuciya. don abin da zai je zuciya ko dai ta hanyar ka ji shi ko ta hanyar ka gan shi, sannan ya isa zuciya, sannan ita kuma zuciya ita ce za ta ɗau decision, ita ce za ta ɗau ƙuduri, ta yadda ko kar ta yadda, ta aikata ko kar ta aikata. saboda haka sai ta zo daga ƙarshe, don waɗannan su ne wasila, su ne hanyar da suke isarwa zuciya dukkan wani saƙo mai kyau ko mara kyau. Allah ta'ala ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. sannan Allah ta'ala ce wala tamshi fil ardi maraha, wala tamshi fil ardi maraha,
إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. وانا itace wasiya ta 15 wala tamshi fil ardi maraha, kada kai tafiya a doran ƙasa kana mai takama mai nuna isa mai jiji da kai. innaka lan takhriqa al arda, kai baka isa ka ainihin tsaga ƙasa ba. walan tablugha al jibala tula, kuma baka isa tsawon ka ya kai tsawon duwatsu ba. kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha, dukkan waɗannan abubuwa mai muni daga cikin su ya kasance abin ki ne a gurin ubangijinka. wato ubangiji ta'ala yake hana bayansa game da tafiya a doron ƙasa suna jiji da kai, bayan ubangiji ta'ala ya yi maganar abin da ya shafi mutum ya tsarkake tunaninsa da aƙidarsa da fahimtarsa da abin da zai je ya yarda da shi, ya zama ya yarda ya amince da abin da yake mai kyau. sai kuma Allah ta'ala ya bujiro da wani abu wanda shi kuma zai tsarkake mutum ta fuskar mu'amalarsa da tawali'unsa da mutane. yace wala tamshi fil ardi maraha, kada ka rika tafiya a doron ƙasa kana nuna isa. marahan ay mutafakhiran, kana wani alfahari. mutabakhtiran, kana kakkarya jiki, kana nuna ka isa, kana hura hanci. Allah ta'ala ce kakkai wannan, saboda wannan ba ita ce tafiya ta bayan Allah na kwarai ba. wa ibadur rahman الذين يمشون في الأرض هونا, bayan Allah ar-Rahman mai rahama su ne waɗanda suke tafiya a bayan ƙasa a cikin nutsuwa. saboda ka ba tafiya bace ta bayan Allah na ƙwarai, tafiyar bayan Allah cikin tawali'u suke yin ta. amma tafiya ta nuna takama, kai awa da zaka nuna takama, inda a ce zaka wato mashair ɗinka, zuciyarka za ta rika halarto da girman Allah ta'ala, za ka rika tunanin girman Allah ta'ala, to ba wani abu bane da zai sa kuma ka zo kana nuna isa, kana nuna cewa kafi kowa, ko dan Allah ta'ala ya baka dukiya ko ya baka yaya ko ya baka wani shugabanci ko ya baka ilimi ko ya yi maka kyau, saboda ka rika takama kana hura hanci. ubangiji ta'ala yake nuna cewa wannan ba aqida ce ta, wato ba dabi'a ce ta masu kyakkyawar aqida ba, wanda suka san girman Allah, suka san cewa Allah ta'ala ya karrama dan adam ba dan girman jiki da Allah ya masa ba, ba dan wani mulki da yake da shi ba, ba dan yawan jama'arsa ba. Allah ta'ala ya karrama dan adam dan yana dan adam. ubangiji ta'ala ya bashi wannan karama. idan yace zai nuna jiji da kai, sai Allah ta'ala ya nuna masa bai isa ba. saboda haka in har yana sanin cewa sama da shi akwai ubangiji ta'ala wanda shi ya halicce shi kuma shi yake juya al'amarinsa gaba daya, to wannan zai sa masa tawali'u, ya rika jin cewa bai halatta, bai dace gare shi ya nuna ma wani ya isa ba, ko ya nuna ma wani girman kai. Allah ta'ala ce la wala tamshi fil ardi maraha, kada ka rika tafiya kana nuna isa a doran kasa. naka lan takhriqa al-arda, ce ba za ka iya tsaga ƙasa ba. duk yadda ka kai ga wato wani tako na nuna isa, na kasaita, na jin cewa sai kai, to baka isa ka tsaga ƙasa ba. ƙasar da ubangiji ta'ala ya halicce ta ne domin amfaninka, sai ubangiji ta'ala ana yake nuna maka cewa lokacin da zaka nuna ka isa, kana tafiya ta takama, ana maka kirari, to a lokacin kasar ta fi ka, in ka isa ka tsaga ta. walan tablugha aljibala tula, kuma tsawonka duk yadda ka kai ga miƙa wuya da hura hanci da ɗaga kai, ba za ka kera dutse ba. a lokacin sai Allah ta'ala ya nuna maka cewa dutsen nan da Allah ta'ala ya yi shi ne saboda amfaninka, to ya fi ka. in ka isa ka ɗaga kanka har ka kai tsawonsa, ba za ka iya ba. saboda haka wannan wata takama ce ta banza a cikin halittun Allah ta'ala da yayi. kana daga cikin halittu masu rauni,
wa khuliqa al-insanu da'ifa Allah ta'ala ya halicci dan adam mai rauni to amma duk da haka ya hore maka sama da ƙasa da abin da yake cikin su suka zama a ƙarƙashin ka kana amfana da su kai kake sarrafa su to kaga wannan wani girmamawa ce ubangiji ta'ala ya maka bai kamata kuma ka rika nuna isa ba kana wato fiffikewa kana hura hanci kana wulakanta mutane kana shakar iska a cikin wasiyar da Luqman yake wa ɗansa cewa la tusa'ir khaddaka lin-nas wa la tamshi fil ardi maraha inna Allah la yuhibbu kulla muqtalin fakhur waqsid fi mashika waghdud min sawtika inna ankara al-aswati la sawtu al-hamir Luqman yake ga wa ɗansa yace wala tusa'ir khaddaka lin-nas kada ka rika dauke wa mutane kanka irin ana maka magana din nan kana shakar kanshi kana hura hanci kana daddauke kai kamar ba baka ji ba sai wala tusa'ir khaddaka lin-nas kana daga wa mutane kai wala tamshi fil ardi maraha kada karka tafiya kana wani takama a doran kasa kana wani nuna karereya kai ta isa ce inna allaha la yuhibbu man kana muqtalin fakhur kullu muqtalin fakhur Allah ta'ala baya san dukkan wani mai nuna isa mai fariya mai ji da kansa ce waqsid fi mashika ka tsagaita wato ka ainihin tsagaita tafiyarka ka yi tafiya a cikin sauki waghdud min sautika ka rage sautinka ka daina yawan daga murya kana dakawa mutane tsawa na ankaral aswati la sautul hamir to idan mutum ya nuna cewa shi zai rika nuna isa yana tafiya yana buga kafarsa a ƙasa yana nuna sai shi to ubangiji ta'ala yana iya saka ta masa bi naqidi qasdihi ba so yake nuna shi ne sama ba to sai ubangiji ta'ala yayi ƙasa-ƙasa da shi mu duba ƙaruna lokacin da ya fito yana nuna ya isa yana takama da fariya a cikin mutanensa ya Allah ta'ala yi da shi fa kharaja ala qaumi fi zinatihi ba haka ya fito ba fi zinatihi cikin ado ya caba ado ya caba kulliya yazo yana zagaye gari wai aga cewa shi Allah ta'ala ya bashi dukiyar da ba wanda aka ba irin ta har ma ta kai waɗanda suke ‘yan duniya wanda ba su san Allah ba abin yana birge su su ma suna fatan ina ma su ma su zama ƙaruna ya laita lana misla ma utiya ƙaruna innahu lahu hazzin azim qala allazina utul ilma waylakum thawabullahi khairun lilladhina amanu wa amilus salihan wa la yulqaha illa as-sabirun wato sai ya zama na 'yan duniya suna sha'awa su kuma waɗanda Allah ya ba su ilimi suna wailakum thawabullahi khairun liman amana wa amila salihan ladan ubangiji da zai ba ku a aljanna ya fi alkhairi ga abinda wannan mutum yake muku takama da shi mutukar za ku yi imani ku yi aiki na kwarai ma wala yurqaha illa as-sabirun ba kowa zai samu wannan sakamakon ba sai masu juriya masu hakuri wanda za su haƙura da babu su yi wa Allah biyayya daga ƙarshe Allah ta'ala ya saka masa bi naqidi qasdihi fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard yace muka nitse shi a ƙasa muka sa ƙasa ta tsage ya rubta a cikin ƙasa da shi da gidansa duka wa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasirin ya zama da duk duniya ba wanda zai iya taimaka masa duk gayyarsa duk jama'arsa da waɗancan ƴan duniyar da yake birgewa ba wanda ya isa ya taimaka masa fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard shi yasa hadisi ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin bukhari yake cewa bainama rajulun yamshi fi man kana qablakum wa alayhi burdan yabtakhiru fihima idh khusifa bihi al-ard fa huwa yatajaljalu fiha ila yawm al-qiyamah annabi sallallahu alaihi wasallam yace bainama rajulun yamshi lokacin da wani mutum yake tsakiyar tafiya cikin waɗanda suka gabace ku yana tsakiyar tafiya ya sanya wasu tufafi koraye a jikinsa yana takama a cikinsu
iz khusifa bihi al-ard sai aka sa ƙasa ta haɗiye shi wa huwa yatajaljalu fiha ila yawm al-qiyamah nabi yace yana ta wato yin ƙasa yana ta nitsewa a cikin ta har zuwa tashin kiyama wato kaga nan juziya bi naqidi qasdihi shi abin da yake so ya nuna cewa ya isa sama yake da kowa sai Allah ya ƙasa da shi shi yasa wata rana Salim ibn Abdullah ibn Umar yana zaune a kofar Madina sai ga wani yaro matashi ya ci kwalliya ya saka kaya suna jan ƙasa sai ya kira shi yace ya kake barin kayanka suna jan ƙasa kana irin wannan takama kana hura hanci yace ai kayan nashi na kittani ne suna da santsi ya atazir ya rika kawo uzuri ma'ana dai shi ba zai gyara ba to shine kawai ya juya ya tafi da ya tafi shine Salim ibn Abdullah yake cewa abinda yake yasa na ji wa wannan yaron tsoro naje Abu Huraira yana cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa bainama rajulun fi man kana qablakum ya kawo wannan hadisi shi ya ji Abu Huraira ya ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wani yayi shiga ta takama yana jiji da kansa Allah ta'ala ya kifar da ƙasa da shi yasa ƙasa ta haɗiye shi to wannan nake ji ma wannan yaron tsoro Bukhari da Muslim suka wannan fitar da wannan hadisi daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ce bainama rajulun yamshi fi hullatin tu'jibuhu nafsuhu murajjalun ra'suhu yahtalu fi mishyatihi id qasafa Allahu bihi fa huwa yatajaljalu fil ardi ila yawm al-qiyamah Abu Huraira yace ya ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa yayin da wani yake tafiya a cikin wasu tufafi wanda yana jiji da kansa wato shi kansa yana birge kansa ya taje kansa ya kwantar da gashinsa yana tafiya ɗaya idh khasafa Allahu bihi dan take Allah ta'ala ya sa ƙasa ta haɗiye shi fa huwa yatajaljalu fiha ila yawm al-qiyamah nabi ce zai yi tayin ƙasa zai yi ta dannawa a ƙasa har zuwa tashin kiyama Abu Sa'id al-Khudri Jabir ibn Abdullah ya fitar da hadisi ya kawo hadisi ya ji hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin Musnad al-Bazzar yace inna rajulan kana fi hullatin hamra fatabakhtara wa ikhtala fiha fakhasafa Allah bihi al-ard wa huwa yatajaljalu fiha ila yawm al-qiyamah to Jabir ibn Abdullah shi ma ya ruwaito irin wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wani mutum yayi shiga ta azo a gani yana takama yana nuna ya isa Allah ta'ala ya umarci ƙasa ta haɗiye shi kuma yana ta dannawa ƙasa har zuwa tashin alkiyama hadisi ya tabbata cikin Musnad al-Mu'jam al-Kabir na Tabarani daga Abdullahi dan Umar annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man ta'azzama fi nafsihi aw ikhtala fi mishyatihi laqiya Allah tabaaraka wa ta'ala wa huwa alaihi ghadban wato koda ma mutum anan kasar bata nitse da shi ba to ya sani fa ubangiji ta'ala fushi yake da shi annabi sallallahu alaihi wa sallam yace man ta'azzama fi nafsihi wanda ya nuna shi ya isa a karan kansa aw ikhtala fi mishyatihi ko ya rika tafiyar takama da tafiyar nuna isa laqiya Allah tabaaraka wa ta'ala wa huwa alaihi ghadban ce zai hadu da Allah ta'ala alhalin ubangiji ta'ala yana fushi da shi saboda haka ashe kaga koda a ce ƙasa bata nitse da mutum anan ba to Allah ta'ala zai fushi da shi kuma wancan bayani na Salim ibn Abdullah yana nuna mana cewa mutumin da zai sa kaya ya sa tufafi su wuce inda shari'a ta yadda har su kai suna jan ƙasa ko yana tattaka su kamar yadda za ka ga yawancin samari a yi tufafi a sa wando ana taka shi wannan ba ƙaramin bala'i ba ne nabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna allaha la yanzuru ila man jarra thawbahu khuyala wanda duk zai sa tufafinsa yana jan ƙasa yana nuna shi ya isa shi yayi ado wato ya cinye annabi sallallahu alaihi wasallam yace Allah ba zai kalle shi ba ranar gobe kiyama hadisin Abu Dharr wanda yana cikin sahih Muslim
wanda annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa thalathatu la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamati wa la yanzuru ilayhim wa lahum azabun alim. mutum uku Allah ta'ala ba zai yi musu magana ba ranar gobe kiyama, ba zai kalle su ba, kuma suna da wata azaba mai radadi mai tsanani ranar gobe kiyama. annabi sallallahu alaihi wasallam yace a cikin su akwai al-mannan mai kyauta yana gori, sannan al-musbilu izarahu da wanda yake sakin tufarsa tana jan kasa, sannan al-munfiqu sil'atahu bi halifin kadhib da wanda yake sai da hajarsa kadararsa amma da rantsuwa ta ƙarya. to kaga wannan ya nuna wato ba karamin bala'i bane mutum ya sa kaya ya sa tufafi su rika jan kasa yana tattaka su. annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa uzratul mu'minu ila nisfi as-saq fa in kana wala budda fa ila al-ka'bayn wa ma asfala min al-ka'bayn fa fi an-nar. tufafin mu'mini rabin kauri in ya zama zai wuce haka to kada ya wuce idan sawu, in ya wuce idan sawu to fa fi an-nar. iya abinda ya wuce idan sawu to kuma a wuta, inji annabi sallallahu alaihi wa sallam. Abubakar Siddiq lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yanzuru ila man jarra thawbahu khuyala, sai Abubakar Siddiq ya ce ya Rasulullah izari yastarhi illa an yata'ahadu. ya Rasulullah tufata in na saka takan saki, wato in na saka sai kuma ta saki, amma dai ina jawo ta, da naga ta saki ta yi kasa zan jawo ta in dawo in daidaita ta. annabi sallallahu alaihi wasallam yace lasta mimman yaf'aluhu khuyala, lasta mimman yaf'aluhu khuyala, baka cikin wanda suke yi dan nuna isa, dan nuna girman kai. to wasu suna fakewa da wannan hadisin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, su ma su yi kiyasin kansu akan Abubakar, sai su ce su ma ai ba khuyala suke yi ba, sai su bar kayan su yana jan kasa, su bar tufafin suna jan kasa, wando ko riga ko alkebba ganta tana jan kasa, in an yi musu magana sai su ce ai koyala aka ce, shi kuma ba koyala yake yi ba. to na farko dai kaga shi Abubakar ba shi wanke kansa ba, Abubakar ya wanke kansa, shi tsoro ma ya ji. to amma kai kake wanke kanka. Abubakar annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya wanke kansa, ya wanke shi. kai in ka wanke kanka ka saba wa fadar Allah da yake cewa la tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. ka ku rika wanke kawunan kuna tsarkake ta. daga annabi sallallahu alaihi wasallam shi wanke Abubakar. to kai gurin wa zaka je kai ma yace lasta mimman yaf'aluhu khuyala. idan Abubakar annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke shi, kai waye zai wanke ka? na farko dai kai bai dace ka wanke kanka ba. in kai haka to ka shiga karkashin wala tuzakku anfusakum. saboda haka kai kuma ba ka da inda zaka je yanzu a wanke ka, don babu wanda ya san abin da yake cikin zuciya sai Allah. annabi sallallahu alaihi wa sallam ana yi masa wahayi, sayyidina Abubakar Allah ya wanke shi, da haka kaga annabi sallallahu alaihi wa sallam zai wanke shi. alladhi yu'ti malahu yatazakka, ne ya tazakka, shine yana tsarkaka, haka shi yana da tsarki, yana da tsarkin zuciya. to kai babu wanda isa duk duniya zai iya wanke ka. ashe kaga babu wata hujjar da za ta sa ka fake bayan hadisin sayyidina Abubakar kace kai ma sayyidina Abubakar ne anan, lasta mimman yaf'aluhu khuyala. in kai haka ka ha'inci kanka, ka cuci kanka. to duk wannan yana daga cikin abinda zai shiga karkashin wala tamshi fil ardi maraha, wala tamshi fil ardi maraha, kanka tafi a doran kasa kana nuna isa, kana nuna kana karereya. wasu malamai sun ce wannan ayar tana haramtawa, wato tana haramtawa namiji yayin rawa, saboda an ce maraha din nan akwai batun karereya, rawa kuma sai an yi karereya. wasu malamai sun istinbatin haramcin rawa daga karkashin wannan ayar, duk da cewa rawa kashi-kashi ce. akwai rawar da take haramu,
ita kuma iri biyu ce. Akwai rawar da kuma baka iya haramta ta. Rawar da take haramun ita ce rawar da za a yi ta da sunan ibada, da sunan kusanci da Allah, kamar wanda suke rawa suna zikiri suna rawa. To kaga wannan haramun ne, mutum yana zikiri yana rangaji yana rawa, wannan haramun ne. Shi yasa mai akhdari Abdurrahman al-Akhdari a cikin manzumarsa Sulamul Usul yake cewa laqad ra'ayna firqatan in dhakaru tabadda'u wa rubbama qad kafaru, cewa ar-raqsu was-siyahu wat-tasfiqu bi dhikrillahi amrun la yaliqu. War-raqsu was-siyahu wat-tasfiqu, da rawa da iface da tafi ana zikiri yace al'amari ne da bai dace ba. Yace mun ga wasu ma wata kungiya ta yan zikiri in suna zikiri sai su yi ta sa bid'a a ciki, yace kai ka ce ma za su kafirta. Saboda haka ba daidai bane kare rawa addini. Sannan akwai rawar da ita ma haramun ce, ita ce rawar da namiji zai rika karairaya kamar mace, ita ma wannan haramun ce. Mutum ya rika rawa yana karairaya kamar mace, za ta shiga ƙarƙashin wannan. Akwai kuma wanda za a yi ta wasa irin wacce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ga Habasha suna yi, yal'abuna bil hiraf, suna rawa da masu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ma yana kallon su, har da shi har Aisha radiyallahu ta'ala anha ita ma ta tsaya a bayansa tana kallon su. To irin wannan ba ta zama haramu namiji yayi, amma ita ma maza a junansu, ba maza da mata ba. Irin wacce babu karairaya, kun ga irin wanda Laraba suke da takobi din nan, kun ga kawai dai ana dai rangaji ne. To ita ma wannan rangaji in za a ce da sunan ibada ake yi to haramun ne. Amma in haka kawai ana yi ne dan idi ne misali, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga waɗannan a ranar idi suna yi, babu komai. Saboda haka ba za a ce rawa dukanta haramun bace, sai dai idan ta shiga cikin ɗaya daga cikin waɗannan kashe-kashen. Mata a junansu su yi rawa su ma kada ta kai matuƙa wajen karairaya, ita ma wannan za ta shiga cikin haramci. Allah ta'ala ya ce kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Kullu zalika, dukkan waɗannan, zalika ismul ishara ya'udu ila al-mazkur, da abinda aka faɗa tun daga wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah har zuwa kan wala tamshi fil ardi maraha. Kullu zalika, dukkan wannan abinda aka ambata, kana sayyi'uhu, maimunin sa ya kasance. Kaga an fitar da mai kyan wanda aka yi umarni, kamar bautar Allah, kamar kyautatawa iyaye, kamar bawa zal qurba wal miskin wa ibn sabil, wannan duk ya fita. Amma sayyi'uhu, maimunin sa shi ne tun daga irin batun kashe kai, da irin batun ainihin almubazzaranci, da batun ruwa, da batun kashe yaya, duk sun shiga cikin sayyi'uhu. Saboda da aka ce kullu zalika sai ya haɗo duka, sai kuma aka ware sayyi'uhu, shine mummunan ciki. A qira'ar jumhur kullu zalika kana sayyi'atan inda rabbika makruha, to anan sai ya koma zuwa ga abinda aka hana. Kullu zalika kana sayyi'atan sai koma zuwa ga manhiyat, abinda duk aka hana sai ya zama mummunan aiki ne. Tunda in ka duba zaka ga abubuwa 15 ne, guda 7 umarni ne, guda 8 hani ne. Saboda kaga hanin yafi yawa, shi yasa sai aka yi batun wanda aka hana din. Kuma shi ma abinda aka yi umarni da shi ai ta wani bangaren ya kunshi hani. Duk abinda aka yi umarni da shi to ana hana ka kishiyarsa ne. Haka an umarce ka da ka bautawa Allah shi kadai, kaga an hana ka bautar wani Allah kenan, ko bautawa Allah tare da wani. Sannan umarni da bin iyaye, kaga an hana ka kenan saba musu. Sannan kyautatawa alzatu zal qurba wal miskin wa ibn sabil, kaga an hana ka abinda yake yi musu rowa ko hana su taimako. To duk wani umarni zaka ga cewa akwai kishiyarsa, to kishiyarsa din nan an hana ka, saboda ka zai shiga cikin
kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha abin ki ne. Kalmar makruh a alqur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama tana zuwa da ma'anar abin da yake haram, tana zuwa da ma'anar haramu, sabanin yadda masu fiqh suke amfani da kalmar makruhi. Suka amfani da kalmar makruhi suna nufin abinda babu wato babu alhaki ga yin sa, sannan kuma babu lada, amma barin sa shi yafi. saboda haka wannan shine agun su makruhi. Amma a shar'ance in aka ce makruhi ana nufin abinda yake haramu. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa lakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Wa karaha ilaykum sai aka ce kufra wal fusuqa wal isyan. Kaga a cikin nan akwai wani abin da yake makruhi, yin ka banza barin ka banza babu, ko kafirci, fasikanci, saban Allah. saboda haka a sunna alqur'ani da sunna idan aka ce makruhi to ana nufin haramu. wannan shine luga harshe yare na alqur'ani kamar yadda malamai suka yi bayani, irin su ibn al-qayyim a cikin littafin sa ilamul muwaqqi'in. abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.